Ya haka yi to. Waye baka izinin sa wannan hular? Inda kun je kasuwa duk yadda kuka samu hula sai ku siya ko? Kashin ka ya bushe. Hello, aboki na akai. Guda uwa kai wani gara da kama da kayan wata pickup ta so ne. Ha? Allah? Wallahi ka zo mi season ɗinta. To ka rike mana shi yanzu gani nan zuwa rike mana shi. Muna nan bayan gidan su Altas. Yawwa rike shi zai gane kuransa. Kai wani sauri da Allah. To, lalle ma. Ba mu nan aiki. Ga shi ba. Kalanta. Sai da ce wallahi ba wasa ne. Wanda kuke sa mana kaya ko? Bari mu tafi sa kaya suna yawo. Ai kashin ka ya mutumin ka ga haddace ka. Ba hawala ce da kai. Rike mana ita, rike mana ita. A kai ai. Ya haka? Na original Ami. Original.